shaku abin na fatar mu fardo adam kudura murtaza da kaunar ka muka shaku abin na fatar mu fardo adam kudura murtaza da kaunar ka ni na shaku abin na fatar ruhi na mai daraja sila arshil majid da Allah ka fi gaban koyo ikonka ne a kira ka a kai wayo ba ka barci ba ka barar koyo da sarkin ka sanyi wa shugaban koyo Allah kwani kai ke da ni masani ka bani kambun kwaya kun in cira a kause a wurin ne da ku nake son hira murtaza da kaunar ka muka shaku abin da fatar mu fardo adam kudura sai auliya ulla masu haskawa kamar su shehu tijjani mai barewa na nufara mai in ya suka fi yawa hidimar ma aiki ba ka jiran sitira kaunar ka ni na shaku abin na fatar ruhi na mai daraja kama madarasa to rasulallah na faɗi makan siyatil haiki batula suriya a fatar ki bayi suke walwala baki kora kowa ya zo maula gaban kira madan nake cire sutura shadda da yarin yabon ka na daura murtaza da kaunar ka muka shaku abin da fatar mu fardo adam kudura zuwan ka ne ke silar rushe gumaka lata da kusa sun zama ba harka lata da mana da kisra sun je kasa shirka da nazuwar su suka maganin duk lahani sadauki sarki kai nake buga wata
da Ali baka rowa baka da gadara Murtaza da kaunar ka muka shaku abin da fatar mu fardo a nan kudura Hakika baya tun ban tuna aljanna barna da kai wallahi shi ne lumana rashin kabo banci wanda ya fi guna kaunar ka ta fi sukari daɗi a harshe na abin kauna a gaban ka na zauna albarka za ka sanya gare ni da dubun fikira Kasiran nan zan hutawa da himmar Allah nan gaba kun ji sabuwa waɗanga baiti Allah ya sa su hawa saman kololuwa su ta haskawa lamuni Ramadan ya mai izini daga wannan ɗan gwanna haƙura Murtaza da kaunar ka muka shaku abin da fatar mu fardo a nan kudura Murtaza da kaunar ka